Ya baba wai ka samu kuɗin nan kuwa? Allah baba ban samu kuɗin nan ba. Ka san yanzu rayuwar ta mace. Ko da ka yadda abu ko ma mutum ya tsinta ba ka jira. Kai ka da dan fulani. Ka mura uba kai na ga bature da A'a! Salamu alaikum. Barka dai, dama kuɗi ne na tsinta na ce kuma gashi na kawo. Dama kuɗin wannan ne yanzu ya gama neman su wallahi. Mu gaisa ko? Yawwa. To gashi abinka dama ban taɓa ba. Kawo maka ne. Dan fulani, ya za ka bada kuɗin nan duka? Dan fulani mun gode Allah ya saka da alkhairi. Mun gode dan fulani to mu gaisa ko? To ba komai wallahi. Dan fulani ya ake ka ba su kuɗin nan dan fulani? ya ba zan ba su ba naki ne. Farawo. To wani wa ka dauka mana a ciki? Kan bura uba na dau 20 din kan.